Melody Production. Kinci amanata, kin yaudare ni. Sani na yi kuka da idaniya ya saki bar ni a lokacin da na saki a zuciya. Duk na yi muni dama a ciki zo gare ni ki tausaya, ki mini tsani da zan hauro tudu ko zan yi dariya. Ashe haka so yake rabo da masoyi, jinin jiki nan fashi sun kafe, ina ganin mutuwa ma zan yi. So bai mini rana ba, dama ban so ma ba, tun farko dama ban san ki ba, ya zan yi da ciwon zuciya. Kai sun sani da ke, kuma su shaida ina ji da ke, koda sun ga ina farin ciki sun san ke ce babu tambaya. Kuma zan ci sai na tinaki, ina ta tanadi na aurenki, amma ashe yaudara ta kike yi masoya.